ba tambaya muke da tagumi wai me yasa duk inda aka samu zubawa da musulmi da ana sai gobe bayan ya bar musulmai tambaya kenan sanda aka samu wa'ancan mutanen ɗaliban Shehu Dahir Bauchi sun dawo daga ina sun je gaida shi ba ma maulidi suka je ba sun je gaida malamin su ne ko sun dawo hanya a Filato aka kashe musulmai suka kama suka kakkashe suka daddatsa su sai gumi aka samu su sun kai hari kan wa'annan arnan su ma sun bai dauki fansa sai gashi wata ya faɗa wai babu haka a musulunci to akwai kuma a tar mutum a hanya a kashe shi a musulunci ne shi ce muku abinda Allah ya gama shi ne fa mastaqamu lakum fastaqimu lakum idan har kun yi yarjejeniya da kafirai gumi yana cewa wai an yarjejeniya da wannan kafiran na'am ana yarjejeniya da kafirai amma idan su rike ku ji abinda Allah ke cewa kaifa yakun lil mushrikina ahadun ta ina zai zama akwai alƙawari tsakaninku da mushrikai wa inda Allah wajen Allah wa inda rasuli da manzansa illal ladina ahadtum minal muslimin inda al-masjidil haram sai da ku yi alƙawari da su a wajen a masallaci a alfarma su ma fa mastaqamu lakum fasaqimu lakum idan suka tsaya alƙawari ku tsaya masu in suka karya fa wannan ta zagi manzo Allah ta tsaya alƙawari ta tsaya sai a tsaya mata alƙawari waɗancan da suka kashe ɗaliban ɗalibaci sun tsaya alƙawari za a tsaya mata alƙawari to ku gane ku musulmi Allah cewa faman itada alaikum fa'tadu alai bi misli ma atada alaikum duk wanda ya mako ta'addanci kuma in ya mako kan kaza kuma ne kaza shi ma ina fatan fahimta Allah ce kaifa wa in yuzharu alaikum la qabu bikum illa in wala zimma ta yaya ne alal in suka sami ku akan ku ba za su kiyaye maku komai na alfarma ko na zumunci ba yurdunakum bi afwahihim Allah ce za su maku dadin baki ne amma wa ta'aba qulubuhum azkace ba su yadda ba wa aktsaruhum fasiquna mafi yawan su fasikai ne wannan mutanen ina fatan fahimci abun har inda Allah yake cewa la yarqubuna fi munin illan wala zimma wa ulaika humul mu'taduna Allah ce in kana da mai ta'adda su ne wayannan arna din don haka idan akwai kafiran amana to in sun tsara amana kenan amma ina amana take ma sun kashe Saddauna ina amana sun kashe Tafawa Balewa ina amana sun kashe abin nan Murtala Ramat Muhammad ina amana a cikin wayannan abubuwa din ina amana sun attempt da kashe shugaban kasa Ibrahim Badamasi Babangida duk kun manta ko ina amana ga wannan ba wata amana tsakanin kafar Najeriya da abin nan kawai sai dai zama na constitution da yarjejeniya ta wannan abu ne daban in sun samu dama kuma za su faɗa musulmi Allah shi kiyaye